Ke ce kika shigar da ƙara? Ni ce ya mai girma mishira. To ina wadda kike ƙara a kanta? Ƙarar kaina da kaina na kawo. Kuna ki iya faɗa kotu wannan cin amana ne kike zargi kanki da aikatawa? Sunana Karima. Sunan mijina Tahir. Me tsakaninka da ita? Soyayya ce da kuma shakuwa. A cikin garinmu ina cikin waɗanda ake lissafawa waɗanda suka yi sa'ar aure. Gaskiya ne ko kwa? Gaskiya ne a zahiri, amma a baɗili ba gaskiya ba ne. Me kike nufi? Gaskiya ne abin da ya sani, amma bai san abin da na ɓoye masa ba. Za ki iya sanar da kotu abin da kika ɓoye masa? An ci mu da yaƙi da waya, an gurɓata mana rayuwa, an kuma lalata ta. Duk wani abu da ya faru ta dalilin wayan nan ne.